girma suna ƙara tsufa, kana girma suna ƙara tsufa. Waye zai ɗauki kulawar su a nan gaba kenan idan har kai baka dage ba. Ka gani dage da kuma kuma sai Allah ya baka nasara, za ka yi nasara. Nasara ba wata abu bace ba, ita ma nasara fa ɗauko ta ake, idan ka ɗauko ta sai ta biyo. Dole fa sai ka dage ne, dole ne. Da matasa abin da ya kamata ku fi dagewa akan shine neman kuɗi. Duk wani abu da zaka je kana yi na wani ɓata lokaci duk ba naka ba. Idan kana so ka gina rayuwa mai inganci a nan gaba, babban abin da ya fi ka dagewa shine ka dage akan sana'arka da kuma wani kasuwanci ko wani iri kake ka dage akan shi. Sannan kuma ƙara dagiya da kuma ƙwazo da mai da hankali suke sa mutum ya nasara. Kowa da kuke ganin shi a da ya zama yaro kuma sai da ya fara shan wahala kafin ya samu kuɗi. Saboda kai ma ka samu kai ka sha wahala sannan za ka kuɗi. Kana girma ne ka iyayenka su ma suna ƙara tsufa, kana girma iyayenka suna ƙara tsufa amma su zai ɗauka ɗawainiyarka.